Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Za ku ji cewa matafiya da dama sun makale a yayin da 'yan bindiga suka tsare su a hanyar zuwa Neja. Mai sauraro kada ka manta labarin kai na zuwar muku ne daga www.psnews.com.ng. Wasu na da tanar talabijin ta yada sun nuna lokacin da wasu matafiya suka makale yayin da 'yan bindiga suka tare su a hanya. A rawaito cewa matafiyan da dama sun tsere zuwa wasu ƙauyuka mafi kusa domin tsoron kada a sace su. Daga baya an ce jami'an tsaro sun isa wurin domin share hanyar da kuma tabbatar da kuma cire tsoro a wajen matafiyan da masu ababen hawa. Jihar Neja. Wasu 'yan bindiga da ba tantance adadinsu ba a ranar Asabar sun tare hanyar Kwantagora zuwa Minna a jihar Neja. Lamarin da ya haifar da cikas a yankin. Hakan ya sa motoci da matafiya da dama suka makale a kewayen Yakila da garin Gabas ko da Kundu a ƙaramar hukumar Rafi. Kamar yadda majiyoyi sun shaida wa gidan talabijin na channel cewa rufe hanyoyin ya ɗauki kusan awa ɗaya kuma babu jami'an tsaron da suka zo don share hanyar a yankin a lokacin. An ce matafiyan sun tsere zuwa ƙauyukan da ke kusa saboda ba za su iya ci gaba da tafiya ba saboda fargabai yin garkuwa da su daga 'yan bindiga. Shin kana da wani labari ko kuma abin da yake faruwa a unguwanninku? Za ku iya turo mana sako a kan poofbox7@gmail.com. Za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi a duniya. Duk da haka rahotanni sun ce 'yan bindigan sun yi awon gaba da wasu mutane da ba bayyana adadinsu ba tare da kai su inda ba a sani ba har yanzu. Sai dai shaidun gani da ido sun ce daga baya tawagar jami'an tsaron ta isa wurin domin share hanyar a wani yunkuri na tabbatar da tsaro ga matafiya da masu ababen hawa. Wani shaidan gani da ido ya shaida majiyar cewa mun kasance a makale na tsawon sa'o'i yayin da 'yan bindiga suka ɗauki lokacinsu don yin barna. A ƙarshe an yi garkuwa da wasu adadin mutane. Lamarin ya kasance abin tausayi yayin da dukkanmu muna kallo ba tare da iya taimakawa ba. Shan labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo ka yi kokari ka danna mana following, idan kuma a YouTube kake kallo ka yi kokari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.